Yanzu da gaske kike ba za ka taɓa rabuwa da ni ba? Kawai ke kira na duk sanda kike da bukata ta. Zan zo hanya. Babu kalan makircin da bamu kulla ba, amma su ba ma su san muna yi ba. Babban abin da ya fi damuna ma a cikin zuciyata, kamar harara muke yi a cikin duhu. Ba su san ma muna yi ba. Har zuwa yaushe za mu ci gaba da wahalar da kanmu. Na haƙura da yaya al'amina. Duk abin da kike tunanin zaki je ki kin dade baki ba. Dan kin ga ana zuba miki ido, kina zuban mana da mutunci, kina karya mana ajandoji, duk burukan mu kin tauye su. To faran ga miki, idan har ba za ki auri al'amin ba, mu sai mun san yadda za a yi, saboda ba za mu yi asarar dukiyar mu ba. Duk lokacin da muka ƙara shirya wata gadar zaran kika karya ta, zan ɗauki mummunan hukuncin da ba zai miki daɗi ba, ba zai min daɗi ba, ba zai wa mamanki daɗi ba, ba zai mana daɗi ba gaba ɗaya. Ko ina kika shiga rana sai na nemo ki. Ke ba? Matarsa ce. Ako, same na ofis. Ka samu 'yan sanda guda 2 ko guda 3. Ai, sojoji zan kirawo. Ina da abokanai sojoji za su zo mota guda. Sun dan samu hatsari ne sun accident a hanya ne. Sai hakuri. Kai. Ba ku yin kanta ba. Na san ta kasa. Ai ana gaya min na ce. Kai dai ka zuba. Ko ma fiye ce. Allah. Likita! Likita! Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura don biya wa kai bukata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar sassauci, idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya da izinillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar da izinillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24, saƙonka zai isa gare ka bi izinillah. Sa'annan cibiyar sassauci, duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasar Benin, sai saman Benin. A kiyaye, mun gode sosai.